bulle ne gurin mai nama ba. To Wallahi. gaskiya amma dai naman su ya iya nama ko? Ai wannan da kasan wani lokacin ba da na ci na ɗauka ma jamuna ke soka. Kuma ɗanɗan naman saniya ne. Kina daga Abuja suke ba na so su ci naman nan bai ba. Wallahi ina ga maka wannan in dai bai ba. To a ranar ni a dan da ke ma ni kawai ne zama an wuce gurin. Salamu alaikum. An gayye ku yan maula. Yawa sannu. Salamu alaikum, me nama? Barka da zuwa yala. Yawa barka. Akwai nama? Akwai. Yawa wai DA bakin nan namu guda nawa ne? Su 10 yaɗe ne honorable. Su 11 ne? Eh. To me nama a yanka mana da dubu guda 11. Honorable. Gaba ɗaya kamata a sa na 500 ya isa. Kaga in ne niyyar abuwa bai canja min. Me nama a sa na 1000 guda 11. Su ka ba su na 500 su kuma a yanka musu na 2000. Ba sa musu na 2000 ɗan kowa. A'a, ai kuma tunda ni duk abin da na yi da ba ni hana yi. Tunda ka ba su na 500 su gaba ɗaya. Yawa. Yawa, akwai gurasa? Akwai. To, Ai ma za su gurasa. Gurasa na fa akwai abinci niki a gidan nan. Me za a yi da gurasa nan? kai ko ba za ta ci ba, ai akwai wanda za su samu su ci. Kaga a sa